da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Masoya shirin labari na sun tada kuda a social media kan shirin na wannan satin. Masu kallon shirin labari na sun fara kalubalantar shirin ta yadda mafi akasari suke ganin Presido yayin namijin kokari akan Sumayya, amma daga ƙarshe raba gardama ke shirin samun tsuntsu daga sama gashashe. Shirin labari na wannan satin an bayyana wani bangare daga ƙarshe da ke nuni shi kansa shirin labari ne da wata ke bayar da shi a wajen show. Game da daman shi shirin ya zo da salon suna labari na, ma'ana labari ne da ake bayar da shi da ya faru a baya. Mutane da yawa sun yaba ga Aminu Sera domin mafi akasarin wasu series din suna sawa shirin suna, amma sai kaga daga ƙarshe shirin bai dace da sunan da aka samar ba, kamar Izar So. Har yanzu mutane na ganin ba a nuna Izar ta soyayya a shirin ba, amma labari na ya nuna dalilin da yasa aka samar suna labari na. A ƙarshe matar da take bada labarin an yi tunanin za ta bayyana cewar Sumayya ta auri raba gardama, daga nan kuma labarin ya ƙare. Sai mu kuma aka ji akasin haka, inda ta fashe da kuka ta bayyana cewar yanzu ma aka fara. A kukan da ta yi ya nuna kamar dukansu za su iya rasa Sumayya ne, domin Aminu Sera daman ya bayyana cewar daga ƙarshe Sumayya mutuwa za ta yi, amma har yanzu abin da ya canza tunanin masu kallon shirin shine wani mai bada labarin, shin ita diyar Sumayya ce ko kuma me alaƙarta da Sumayya? Kuma ana ku bangaren masu kallon shirin labari na, wa kuke ganin Sumayya ta aura tsakanin Presido da kuma raba gardama, tunda shi Lukman yayi aure, shi kuma Mahmud ya riga mu gidan gaskiya. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe.